ka sa wannan kayan kuwa? A'a, daman akwai addu'ar da ake yi ne in za a sanya kaya? Subhanallah, ashe baka sani ba, to bari na koya ma, ka faɗi abin da zan faɗa yanzu. To, ina jin ka. Alhamdulillahillazi kasani hadha as-sawm. Alhamdulillahillazi kasani hadha as-sawm. Wa razaqanihi Wa razaqanihi min ghairi hawli minni min ghairi hawli minni wala quwwa. wala quwwa. Karanta na ji. Alhamdulillahillazi kasani hadha as-sawm wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Wannan ita ce addu'ar da ake karantawa yayin sanya kaya.